Abokiri masoyin talakawa ne, kuma jarumi masoyin gwagwallada. Ka fito ka ja makai na raba gardama. Abokiri masoyin talakawa ne, kuma jarumi masoyin gwagwallada. Ka fito ka ja makai ne raba gardama. Abokiri masoyin talakawa ne, kuma jarumi masoyin gwagwallada. Ka fito ka ja makai na raba gardama. Abokiri masoyin talakawa ne, kuma jarumi masoyin gwagwallada. Ka fito ka ja makai ne raba gardama. Da fari zan kira masanin kimiyya, shi ne ya gaji komai daga duniya. Ya ba Abokiri mulkin nahiya, agwagwala da kai na raba gardama. Abokiri masoyin talakawa ne, kuma jarumi masoyin gwagwallada. Ka fito ka ja makai ne raba gardama. Abokiri yana ƙaunar al'umma, komai habu yana yin sa da lalama. Zaɓe na gwagwalada yau an gaba, Abokiri muke so raba gardama. Abokiri masoyin talakawa ne, kuma jarumi masoyin gwagwallada. Ka fito ka ja makai ne raba gardama. Farar uwa ku ce babbar jam'iyya, APC jam'iyyar 'yan Najeriya. Abokiri ka ja mu kwarai ka iya, a lokacin ka gwagwalada ta zamo kamar London. Abokiri masoyin talakawa ne, kuma jarumi masoyin gwagwallada. Ka fito ka ja makai ne raba gardama. Farin gani Abokiri sha tambaya, su daina ja da kai mulki ka iya. Imsani gashi waƙar ka na bibiya, an san ka ko ina har ma a Zaria. Abokiri masoyin talakawa ne, kuma jarumi masoyin gwagwallada. Ka fito ka ja makai ne raba gardama. First lady kin yi dace da gidan miji, Aisha Abokiri yardar Ubangiji. Kin baiwa duka mata wani agaji, National Assembly kin zama ginshiki. Mama ga Hafsa tilas a yaba miki, mama ga Waliyat aiki na yi miki. Da an faɗe ki matan gida sai sa Hausawa. Abokiri masoyin talakawa ne, kuma jarumi masoyin gwagwallada. Ka fito ka ja makai ne raba gardama. Abokirin ma'abba kun sa'adiya, da na faɗe ki sai na sha jarmiya. Irgata ga abba irgata sadiya, Emar Halima mai dubu hakanan inkiyar take. Abokiri masoyin talakawa ne, kuma jarumi masoyin gwagwallada. Ka fito ka ja makai ne raba gardama. Kafin ka zo a APC an sani, cigaban da kai ka kawo duka mun sani. Ka taimaka wa babba har kankani, mulkin ka baya sai yanzu muke tuni. Mulkin ka baya ka taka rawar gani, yan zango mun tsaya ba ma yin gudu. Tun kana a jam'iyyar APP, har ka sauka jam'iyyar ANPP, har yau gashi mana APC. Abokirin mu kai ne raba gardama. Abokiri masoyin talakawa ne, kuma jarumi masoyin gwagwallada. Ka fito ka ja makai ne raba gardama. Umarni da ta zama goga jinjina, kin ba da tallafi ne ma na shida. Rabi'atu maman bi ta yodina, ita ce ta ce ayowa kar mai gida. Da bala ushi shifi har na tuna, kuma jarumi kuce sarkin yaƙi kun abu. Abokiri masoyin talakawa ne,
zo ka bani kyauta in je maka agwagwan da dole asara maka zakarin abu iri turmi shadaka mana Abu iri masoyin talakawa ne kuma jarumi masoyin gwagwan lada ka fito ka ja mu kai ne raba gardama bara na gaida gwarzayen jam'iyya da su muke ta yin wannan tafiya Alhaji Tanko dan masani godiya na anguwar Zango ka zama maliya uke ibo mai kama da bahaushe wallahi ka zama gwarzo a tafiyar nan safiyan su kofiyon na yi maka jinjina kana da gina alaka duka mun sani garba ba da skai ma ina yi maka jinjina Baba Usman ina yi maka jinjina ike mai bayani kuma kansilar kwatonku mai jiran gado Yusuf Nas kansila kuma mai jiran gado Musa Zuntu kansila na kwatas a gaida kai Yusuf Dobi ko masu fika za na gaida kai Alhaji Ibrahim Yuslida na gaida kai Kani ga Zakari Sha maza za na gaida kai Tsohon ciyaman na gwagwada za na gaida kai Habu Giri yana son ku a tafiyar nan da bala'u shi gwarzo kuma jarumi ni na ku yamsa ni na yi janjinar nan uba gurin Halimatu Sha tambayar